alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Dangane da airdrop na Ulibas, kamar yadda muka alƙawarta muku cewa duk wani update idan ya zo insha Allah za mu sanar da ku. To dangane da airdrop ta tabbata cewa lallai sai ka ɗauko game ɗin nan tasu ka yi connecting ɗinta da wallet ɗin da kake yin claiming ɗin points. To saboda haka yanzu zan nuna maka yadda za ka ɗauko game ɗin, saboda so da dama ana ta samun matsala ne a wajen downloading ɗinta, saboda ba zai yi ka ɗauko ta a Play Store ba a nan Najeriya. So saboda haka za ka sai dai mu yi amfani da wata hanyar mu je mu ɗauko ta. To kai tsaye da zarar ka shiga browser ɗinka, kowace browser ce, kawai abin da za ka saka shine sai ka saka APK Pure. Kawai kana saka APK Pure ɗin nan za ka iya saka ganin downloader app ɗin nan, app download, kawai sai ka taɓa kai. So za ka gan shi sai ka taɓa kan wannan APK Pure ɗin nan na farko. So zai buɗe maka, da zarar ya buɗe maka za ka gan shi gashi nan application ne shi ma kamar Play Store ne. Kamar yadda ake amfani da Play Store ake saka application, to shi ma haka ake saka, sai dai shi regulation ɗinsa da rule ɗinsa gaskiya ba irin na Play Store bane ba. Saboda haka shi yasa ma muka samu wannan game ɗin a ciki, saboda an ɗan yi restricting ɗin wasu abubuwan. Ba kamar irin kamar yadda aka yi a Play Store an yi restricting ɗin wani abubuwan, to a nan shi babu wani shamaki, za ka je ka ɗauko application ɗinka. Kawai sai ka shiga kan downloading ɗin nan, da zarar ka shiga kan downloading ɗin nan kawai za ka gani gashi nan ba wani girma ne da shi ba, 10 MB. Kawai sai ka yi nan ƙasa 10 MB, kawai sai ka taɓa kan downloading ɗin nan. Da zarar ka taɓa kan download, ni na riga na yi downloading ɗinsa, so haka zai nuna maka gashi nan ya fara progressing. To ni katsewa zan yi saboda ni na riga da na yi downloading ɗin nasa, so saboda haka zan katse. So da zarar ka gama downloading ɗinsa kawai za ka ga ya zo, kawai za ka ga ya buɗe ma akan application ɗinka. To akan wannan ɗinka zai buɗe maka akan menu ɗinka, da zarar ka fita za ka gan shi a wannan waje. To abin da za ka yi na gaba kawai sai ka tafi kan menu ɗin naka. To kamar kai yadda kake gani wannan shine APK Pure ɗin, sai ka shiga ka ɗan yi rijista da 'yan abubuwan da ba a rasa ba, ka dai buɗe shi. Yawwa, to da zarar ya buɗe za ka gan shi a haka. So za ka gani gashi nan kamar dai Play Store, ga gyama-gyamai nan da abubuwa iri-iri. To kawai sai ka zo wajen search ɗin nan, sai ka taɓa kan search, kawai sai ka yi searching ɗin, sai ka saka Ulimita za ka rubuta gashi nan kamar haka, ba Ulibas za ka rubuta ba. In ka yi rubuta Ulimita za ka ga ta nuno maka wannan Ulibas ɗin, kawai sai ka danna kanta, kawai sai ka yi download. Ni da yake na riga da na buɗe ta, za ka gani ba za ta samun downloading ba, kawai sai dai su samun open. So kawai abin da za ka yi shine sai ka taɓa wajen downloading ɗin nan, za ka ga an saka installing, sai ka taɓa kan installing ɗin. To tana da matuƙar nauyi gaskiya, sai ka yi haƙuri sosai, saboda kun ga MB ɗinta nan akalla 428. So na yi yunƙurin in tura a group, so amma sai na ga wani lokacin idan ka tura abu a group in ba downloading ɗinsa kai ba gaskiya bai fiye yi ba. Saboda haka shi yasa na ce bari in nuna hanyar da za ka je ka yi wannan, ka ɗauko wannan application ɗin. To wannan dai ita ce hanyar da ake ɗaukowa. Sai kuma yadda ake yin game, shi kuma gashi nan yadda ake yi. Da zarar ka ɗauko ta za ka zo ka ga application ɗin kamar. So wannan ita ce game ɗin za ka ganta Ulibas haka, kawai sai ka shiga ka buɗe ta. So gashi nan game ɗin kamar yadda kuke gani, za ka ga tana da ɗan nauyi, sai ka jira ta gama buɗewa. Amma sai ka yi rijista fa, sai ka saka Gmail ɗinka da shauransu, ka je ka yi rijista, saboda abin da ya sa nan, saboda ni na riga da na yi rijista ne, shi yasa. To wannan shine yadda ake ɗauko ita wannan game ɗin. Kai tsaye bari mu shiga yadda ake yin connecting wallet. To kai tsaye da zarar ka buɗe game ɗin taka, abin da za ka yi shine sai ka ɗan jira, bayan ka ciki ka yi sign off, ka yi rijista da su da Gmail ɗinka. To abin da za ka yi shine sai ka zo nan, da zarar ya buɗe za ga ya nuno ma interface kamar haka. To abin da za ka yi, ga wani waje can daga can sama za ga alamun wallet. So sai ka taɓa kan wallet ɗin nan. Da zarar ka taɓa kan wallet zai nuno maka, za ka ga ARG nan, ga GARG, sannan ga ART, sannan ga wajen da aka saka connect wallet daga sama. So sai ka taɓa connect biya wallet connect, ko kuma biya Gmail ɗinka. Idan wallet connect ne, kai tsaye zai yi connecting ɗin wallet ɗinka, sai ka nuno ma wallet MetaMask da kake amfani da ita, sai ka yi connecting ɗinta. Idan kuma da Gmail ne, kawai sai ka je ka ɗauko Gmail ɗin, sai ka shiga na saman kenan, za ka ga ya nuno maka gashi nan step by step, sai ka zaɓa
gashi nan yana nuna ma yadda zaka je ta cikin wallet ɗin taka da zaka shiga zaka fita ne, ma'ana daga cikin game ɗin ka tafi wallet ɗinka. Gashi nan yana nuna ma step by step. So kai tsaye za mu je mu duba mu gani yadda zaka je step by step domin ka je ka yi connecting ɗin wannan wallet ɗin taka. Abinda zaka yi shine kai tsaye zaka fita to a step 5 ɗin can za ka gani akwai wani game ID gashi can daga sama inda aka sa alamun copy, sai kai copy ɗinsa. So sai ka je yanzu kai tsaye cikin wallet ɗinka da kake tara points ɗinka kake yin tas kamar yadda yake kamar haka. Ni da Bitget nake yin amfani, da ina amfani da MetaMask ɗin ma. So sai ka je da zarar ta buɗe maka sai ka ɗan jira ta gama loading ɗin, tana gama buɗewa kamar yadda aka saba za ka zo discover. Bayan ka zo discover kawai sai ka zo inda aka saka za ka ga universe ɗin nan kawai sai ka saka kai ko kuma ka yi searching. So da zarar ka sa zai nuno maka kamar haka. To abinda za ka yi shine kawai sai ka taɓa nan za ka gani ga start event nan, sai ka taɓa special event ɗin can gashi can daga sama. Kana taɓa special event za ka ga ya nuno maka yi signature, sai ka taɓa ka yi signature kamar dai za ka yi wannan ɗinka daily check in. To amma ba daily check in za ka yi ba, sai ka taɓa kan wallet ɗin nan za ka ga ya nuno maka kamar haka. Kun ga idan a check in ne zai nuno ma log out ne. To amma yanzu kun gani tunda ba event daily ba daily event muka shiga ba, to za ka ga ya nuno maka ga account nan, sai ka taɓa kan my account ɗin nan. So da zarar ka taɓa kan my account zai tafi da kai zuwa mataki na gaba, wanda shi wannan mataki na gaban shine gashi nan za ka gani ga asset nan ga collection. So my account dai za ka shiga, za ka taɓa gashi nan daga sama. Tunda idan muka yi nan sama za ka ƙasa za ka ga babu komai, babu ARG ɗinka, babu komai da komai a kai. Sun da dama ba ka yi connecting ɗinta ba. Da ka yi connecting ne shine za ka ga duk abin da kake da shi a game za a iya ganin sa a nan. So kawai sai ka taɓa kan my account ɗin nan. Kana taɓa za ka ga ya nuno ma ga wallet nan. So kawai ga link Discord nan da shauransu da Twitter. To duk waɗannan tasks ɗin sai ka yi su, tunda ba direct za ka yi connecting ɗinta ba. Abinda za ka yi shine sai ka taɓa kan connect game wannan account ɗin, link account ɗin nan za ka taɓa na farko. Zai connecting da Twitter taka. Bayan ka yi haka sannan sai ka yi linkin ɗin Discord ɗinka, ka yi linkin ɗin Twitter ɗinka. Wannan mun ɗan yanke shi ne shortcut saboda kai bidiyon ya tsayi. So abu na ƙarshe shine inda aka saka connect with game account ɗin nan, sai ka saka Gmail ɗinka wanda ka yi register da shi a lokacin da ka je buɗe game ɗinka. Dama za su yi maka register da Gmail, sai ka ƙara yin sign off, sai ka ƙara yin kai sign in signature. So gashi nan da zarar ya gama linkin zai nuna ma ya yi linkin successful. So Discord dai dama dole already dama ka yi linkin ɗinsa lokacin da ka zo buɗe ita waccan game. So a nan wajen code da za ka saka, wannan code ɗin shine code ɗin da ka kwafo shi a game ɗin nan a cikin game wanda muka yi kwafi ɗinsa za ka gan shi daga sama a step 5. To shi za ka saka a nan. Da zarar ka saka sai ka taɓa continue, sai ka ƙara yin sign in signature, sai ka saka. Bayan ka yi signature zai nuna maka ya yi linkin successfully. So gashi nan yana nuna mana cewa congratulations, you have bond your wallet with this game account. So gashi nan mun yi connecting ɗin wannan wallet ɗin da wannan account ɗin. Wannan dai shine yadda ake yin connecting ɗin wallet ba kai tsaye ba, ta hanyar amfani da Gmail da link da Discord ɗinka da kuma abin da ake cewa Twitter. To wannan shine kun gani gashi nan wallet ɗin mu ta yi connecting successful. Abin da ya sa muka kawo wannan hanyar shine wasu idan za su yi connecting direct baya yi. To wannan shi ya sa muka kawo wannan hanyar. To na gode dai da ku kasance tare da ni, dai ba za mu nuna yadda ake yin game ɗin ba saboda lokaci. Na gode, sai anjima.